A'a ba wani abu bane. Ni zai zo karba. Ba ta kuna bane? Ai ke ce ni da ai. To shikenan ba da mu. Ai ke miji na zan kira ki. Kai a bakin mali da riya na. San da fitowa ya mu. Ke da fitowa ke. Anti Sakina. Nabila. Na kwana ya musa. Na gajiya. Madalla. Anti Sakina ina kwana. Lafiya galo wallahi. An tashi lafiya. Lafiya galo. Me yasa baki shiga daki muka hada baki muka koro shi a waje? Ni din za ku? Da wannan san boye ka tai. Ni za ku haɗe kai? Na san maganin ku. Me maganin mu? Ƙaro wata wallahi. Allah. Ni ma haɗe kai ni da ita. Wallahi inda ni da Anti Sakina mun hada baki. An rufe gofa. Ki rabu da shi ga sai ma kin daga hankalinki ba. Wai a cikin gidan nan zaka karo wata? A shikenan to tunda abun haka ne dan a zauna lafiya. Amma dai in daga haɗe kan naku yayi yawa ni zan kawo ta. Ai babu kofa. Mun riga mun kukkulle ko ina. Daga ni sai Nabila a gidanmu. Allah. Wallahi. Yayi kyau. Yar ma fesa maka. To ba sai kin hau ba. Ni bari rage tsari. Kaki fesa ma ido ba. Ke? Ya zan yi sa maka ido. In ba sa maka ido. Ni na isa. Nabila? Haba Nabila. Yanzu ki zauna kina ta sassa masa turare haka. Sakina, to ya ba za ki hana a fesa mun? Ke baki da kishi ne idan wata ta je ta ji kanshin ta bi shi a baya fa. Gaskiya ne fa. Ke kuma abin da zaki faɗa kenan? Mana. Mata da yawa suna yin haka ya mun sai yanzu wata sai ta ji kanshin turaren ka ta bin ka abu. Ba wallahi dai ke ba da abin da ke to. In ga ka ni fa. Ta rabi da shi. Wallahi gaskiya ne. Ke? Wai me kuke so ku zama ne? Me muke so mu zama? Ba komai. Yan mata, nagode. Ba da mu yan fesa mu. Duk wanda ta ji kanshi Allah ya isa. Ba za ta ji ba ma. Wanda aka fesa mu ma ai. To, Allah ya bada sa'a. Amma yayin Mansur na ce ba, dan Allah idan ka dawo zaka kai mu gidan umma mu gaishe ta? An gama. Ku shirya da na dawo za mu fita. Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a. Ke da yake ba kya ji kika ɗauki turare kina fesa wa mijinki saboda rashin kishi irin naki. Ke ni fa bari ki gani in na ji ƙanshin turaren saurayi na sani. Saboda haka wata tana ji sai ta ji saurayinta ne sai ta bi shi. Haka ne. A'a. Wallahi magana ke gaskiya. Wallahi.